Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da wannan rana. A yau ma ina ɗauke da zazzafan shiri wanda na kawo domin wayar muku da kai ko kuma na ce ilmantar da ku dangane da rayuwarku ta masoya, musamman ma'aurata. Don Allah kafin mu shiga ga wannan shiri kai tsaye, ina fatan duk wanda yake sauraron mu a wannan lokacin zai je danna mana subscribe, kana kuma ya je ya bi alamar nan mai ƙararrawa ya dangwala ta domin duk lokacin da muka ɗaura sabon shirinmu da ya kunna data shi zai gani. Taken maudu'inmu na yau shine yadda mace za ta gyara farjinta ya zama mai ni'ima domin gyara gabanta a rayuwarsu ko kuma na ce a rayuwarta na auratayya. Da yawa mata ba su san cewa rashin gyara wannan farji ki ni'imantar da shi yakan jawo mazaje da yawa wanda suke da burin su rayu da ke kaɗai su je su ƙara aure. Kuma yakan janyo ma da yawa mazaje su je suna kalle-kalle a waje har ma dai a faɗa alfasha daga waje. To wani lokaci mata da yawa ku kuke contributing ta wannan gefen. Idan ba ki da ni'ima gaskiya sai a hankali. Namiji dole zai dinga gane-gane da hange-hange na mata wato a waje. Wa'iyyazu billah, ba haka ake so ba. Amma akwai abin da nake so mata su gane shine komin kyanki idan farjinki bai da kyau, daidai kike da mota mai kyau amma mara injin. Dole ya kamata ki yi duk wani abin da ya kamata domin ki samu farjinki annashuwa da nishaɗi domin amfanin mijinki ke ma amfanarki. Saboda idan miji yana jin daɗin kwanciya da ke, to za ki ga yana ƙara danƙon soyayya tsakaninku kuma yana biya miki buƙatu, yana miki abin da kike so. Mata da yawa sun kasa gane cewa yadda mace tana cewa wai ki duba duk kyauna amma wane ya je ki duba wata ƙazamar yarinya da ke bi ko kuma wata yarinya ta fi ni kyau ne. Abin ba daga yau ba ne, daga injin ne. Ya kamata a ce kin gyara injin ɗinki tun kafin ya buga. To in dai kika gane wannan sirrin wanda za ki dinga gyara farjinki don ki gyara gabanki a aure, mijinki ba zai je yana kule-kule wa'yannan yaran wanda ke cewa me ta fi ki diri ne ko ta fi ki kyau ne. Duk ba haka ba ne. In ta fi ki injin, dole ta binca ki. Kuma kin ga haka barazana ne wa rayuwar aurenki. To a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, wasu abubuwa ne mace take buƙata domin ta tsuke gabanta sannan ta samu ni'ima. To abubuwan ba wasu abubuwa ba ne masu wahala, abubuwa ne masu sauƙi da kuma sauƙin haɗa magunguna wanda zai sa ki cimma wannan manufar taki. To na farko akwai dabino. Za ki samu dabinonki ki niƙa shi. Na biyu akwai kokomba. Za ki samu kokomba ki niƙa ta har da ƙwallaye. Na uku akwai tumatir. Za ki samu tumatirinki ki niƙa shi har da ƙwallaye. Sannan na biyar akwai zuma. Sai ki haɗa ki gauraya ki jujjuya, ki samu madara. A duk lokacin da ka tashi amfani da shi sai ki sa madara. Ba wai fa a gabanki za ki sa ba. Ta sha da ki dinga yi. Ki dinga sha kamar sau biyu aƙalla ko sau uku a rana. To in sha Allahu kika yi haka kamar na kwana biyar, canjin da za ki gani ba wai ke za ki gani ko dai za ki ji ba, daga mijinki za ki gani yanda yake tarairayar ki da wanda kuma zai zo ya dinga yawan buƙatunki a lokaci. To irin wannan abubuwan zai sa ki dinga samun power a kan mijinki saboda zai dinga biya miki buƙatu, zai dinga miki alƙawarruwa, zai yi wannan ba don komai ba ne wallahi saboda yana jin daɗinki ne. Kuma zai hana shi ya dinga kalle-kallen mata ko kuma in bai da niyyar ƙaro aure ya je ya ƙaro aure. Kuma in ma irin mazaje ne marasa tsoron Allah masu zuwa su bi matan waje, duka zai rage mai wannan abun ko kuma zai sa ya daina. Don Allah mata a kula da injin. To a yau muka zo ƙarshen wannan maudu'in namu ne a wannan lokaci. Mun gode da duk masu kallon mu da bibiyan mu. Don Allah kar a manta a yi liking mana bidiyon nan. In kuna da comment na tambaya ne ko ƙarin haske ko wannan, ga shi nan ku rubuta a comment section. Sannan kar a manta a dangwala subscribe, a danna alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka ɗaura shirinmu da zarar ka kunna data ko kin kunna data za ki gani. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Mun gode.